Assalamu alaikum. Kai, nan baya mana sallama. Koma da baya. Kuma ka tube takalman ka sannan kuma ba a shigo mana ta gaba, sai dai a shigo mana da baya da baya. Kai hankali kakka taka mana mutanen mu. Me ke tafa da kai? Me ke tafa da kai? Yalla bai bita zai nake so ka bani. Bita zai akan me to? Akan mata. Ko za ka iya faɗa min sunayen 'yan matan? So nake sa Hadiza Gabon. Su Jamila na gudu. Su Aisha Aliyu Tsamiya. Su Fati Nijar su Maryam Yaya su dinga bina. To ka samu. Ga wannan, ka je ka rika shafa in ka je kwanciya, ya kwana idanunka. Insha Allah duk wanda kuka yi ido biyu da ita, to ta rika binka kenan, amma fa ka sani, duk wacce ta bi ka, in dai ta bi ka sai fa ka aure ta. Ka'idar magani na kenan, amma fa biyan bukata ka samu. Da aboka, Allah ya ƙara nisan kwana. Lala, smoke the music. Dakataren me ke tafa da kai? Boka, ina so na zama shahararren mai kuɗi a Najeriya wanda gaba ɗaya Najeriya babu kamar sa. Gwamnati ta dinga zuwa kawai tana ara kuɗi a guna. Hakan zai yiwu. In dai wannan ne ka samu. Amma muna buƙatar wasu abubuwa. Kamar me da me? Muna buƙatar kashin baƙin jaki. Sannan muna buƙatar fatar baƙin muzuru. Sannan kuma muna buƙatar jinin ɗan tayin baƙar gada. To yanzu abin da za a yi boka, in ba da kuɗin mana kawai sai a sai wa'annan abubuwan da ka zayyana. To ai ba iya wannan muke buƙata ba. Muna buƙatar 'yan jarirai guda biyu, waɗanda yake cewar a ranar aka haife su. Kai boka, wannan ka sadafa ba zan iya ba. Ku danna subscribe sai ku danna alamar kararrawa domin samun da shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Su ne autan matasa ne.